Zaharan ta faro ne daga jakshan na unguwar magajin Mala, daga nan ta miƙe zuwa hanyar unguwar Iya, daga unguwar Iya kuwa ta raɓe zuwa unguwar Masallaci, sannan ta iso zuwa ƙofar sarkin Silja. Daga nan kuwa ta ɗauki hanyar zuwa Roundabout, daga Roundabout kuwa ta karya kwana zuwa hanyar Dawaki Primary School. Mu almajiran Malam Zazzaki ne, to su al'ummar ƙasar nan kuma fa, da ake bin su ake sace su, ake kashewa, ake bin wasu ake kwashe musu shanaye, ake bin wasu ake ɗaukan su ake karɓan kuɗin farsa, su ma shi'ar suke yi ne. Ya kuma ƙara da cewa daman gwamnatin ƙasar nan wasu tsirarun mutane ne suka kafata domin cimma hadafinsu. Daman can burinsu shine su kashe jagoran Musaid Ibrahim Yakubu Alzagzaki. Daman kwangila aka ba waɗannan gwamnati domin ganin bayan jagoran namu tare da almajiransa. Amma su sani cewa al'amarin Malam Zazzaki al'amarin Allah ne. Allah ne zai kare, yake ci gaba da kare sa. Sa'annan waye Yusuf Buhari a ƙasar nan da har ya samu haɗari, gwamnatin ƙasar nan ta fidda shi waje, ya tafi ya nemo lafiya ya kuma dawo. Sa'annan ubansa Buhari, wanda ake kira shugaban ƙasa, shi ma yana fita waje domin nemo magani akan rashin lafiyar da yake fama da shi. Amma sai Malam Zazzaki ne da matansa Malama Zinatu aka hana su fita domin neman magani, hadda cewa kotu ta ba su damar zuwa neman magani. Ƙarshen rahoton kenan. Nasiru Abubakar, Al-Mizan TV daga Silja.